Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Bismillahi jalla sarki, Allah mai ba da lafiya. Pharmacie ANADIAT Ka bani dama ya rabbana, na da alkhairi ga duniya. Pharmacie ANADIAT Ina koke majinyata, sai ku garzaya. Pharmacie ANADIAT Ingantacce na magani, sai ku zo ku kusiya. Pharmacie ANADIAT Suna bayar da magani na kowace irin cuta. Pharmacie ANADIAT Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Pharmacie ANADIAT suna nan a sabon gari. A sai eje set suke nan a cikin sabon gari. Pharmacie ANADIAT Ina koke matafiya, ku zo ga guzuri. Suna bayar da magani har na cutar sikari. Pharmacie ANADIAT Ku kira shi ruwan sama, Pharmacie ANADIAT alkhairi ne. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Asmana ne jaririn mawaka, ni ne ga waka. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Al'ummar jihar Tawa, birni da ƙauyuka. Pharmacie ANADIAT Fito sai ku zo gun sauki da warraka. Pharmacie ANADIAT Allah ya dare safiya, rana ta haska. Pharmacie ANADIAT Masu jinya ku yi murna, ku zo ga warraka. Pharmacie ANADIAT Dukkanin matsalar ku, mata ga magani. Pharmacie ANADIAT Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. matan aure da yan mata domin gyaran jiki. Pharmacie ANADIAT A can cikin dawa, zaki ake kira sarki. Pharmacie ANADIAT Domin neman ƙarin bayani, faɗau lamba kamar haka. Pharmacie ANADIAT Maryam kallakali, ita ce ƙirjin biki. Pharmacie ANADIAT Maryam kallakali, ita ce ƙirjin biki. Maryam kallakali. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Ga lambar waya, 'yan uwa ku ɗoka 00 227 89 19 20 73, ko kuma akan lamba kamar haka 00 227 92 38 71 25. Sai kun zo 'yan uwa mu ne muku marhaba. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan gargajiya a jihar Tawa. Pharmacie ANADIAT wurin sayar da magungunan